ya rubuta alƙur'anin gabaki ɗayansa da jinin al'ada. Na karanta wannan a littafi na gani ne ta mamaki. Wallahi malam sai kwanaki wani yake zuwa yake min fatawa ya ce malam akwai fa bala'in da yake faruwa yanzu ba ku sani ba ko masu karantarwa. Na ce me yake faruwa? Ya ce malam yanzu fa mata suna sai da jinin al'adarsu. Mata suna sai da jini. Na ce kamar yaya? Ce wallahi duk wanda Allah ya mata arziki tana zubar da jini da yawa, yanzu tare shi suke yi da leda ko su tare shi da wani abu, in ya zuba sai su zuba shi a wani kwantina ko a wata roba su kai sai da shi kuɗi me ake da shi? Tsafi ake da jinin al'ada. A shi sai kuma na karanta a littafi aka ce akwai bokaye matsafa da suke rubuta alkur'ani tawadar shi ne jinin al'adar mace. La ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Malam yaya za mu zauna lafiya? Yaya ba za a sace ku ba? Yaya ba za a kashe ku ba? Yaya abubuwa ba za su yi tsada a cikin ku ba? Yaya ba za ku kasa samun zaman lafiya ba? Alhali kun ce duniya ita ce a gaban ku, kuma kuna gani ana yi wa Allah ta'adi, ana saba wa Allah. Ya za mu samu kwanciyar hankali muna wannan kazan kafa? Wallahi ina gaya muku a cikin bokaye akwai masu wannan abu. To ba ma wannan ba, akwai masu kaɗa ruwan fitsari da ba haya su mai da shi tawada su rubuta Qur'ani suratu Yasin da shi. Wa minhum man yaktubu al-Qur'an al-Karim bil qadharati aw bi dam al-hayd. Ina so in gaya muku wato munin sihiri da tsafi, mu'amala da matsafa, munin sa ya isa wallahi. Aka kwashe kayan ofishin gaba daya, aka bare tayil din ofisin gaba daya, ya sayo kaya sababbi ya zuba musu nasa addu'o'in shi ma, ya ce mu buga da ni da ku, ya ce kuma sai an zauna a kujerar. Jini sun zo sun yi bade-bade, suka yi hauka kuma su goge jinin ba, amma me karya zuciya ne don a tsoratar da shi ya san cewa wannan ofishin fa karya tsammanin zai zauna lafiya. An yi da yawa, mutane da yawa ana musu. Malam wani idan ya zo kujerar wallahi malam ji zai kamar wuta ake bunka masa, zai ji baya son zaman ofisin. Akwai mutanen da zaga ga kujerar su nan ta amana wallahi ba sa zama, kullum in kun zo bara gan su akan main kujerar su ba ta zauna, sai dai zauna a gefe ya ci gaba da cikin file ɗinsa a ƙasa, wallahi ba ta zauna ba. Malam yanzu ta kai ga fa ofisoshin gwamnati wadan bala'i fa akan haɗa kai da masinjoji da masu gadi da daddare a je a ɓare tayal na ƙarƙashin kujerar oga, a ɓare a je a karɓo magunguna daga gudun bokaye, a ɓare a zo a sama, kafin gari ya waye an gama komai, an mai da kafin an rufe. Wallahi ba za ka gane ba malam, sai dai kai ta haɗuwa da bala'i, ciwo can, damuwa can, matsala can, an yi asara, an tafka wani rashin mutunci a can, ai ta baka kwere a ce wannan bai iya aiki ba, wannan kaza kaza, da ba abin da ba sa yi matsafa, kuma suna nan a cikin mu. Duk inda yake akwai ni'ima akwai wadata, to akwai matsafa kuma suna nan, suna kama gidaje, suna zama, kuma suna da almajirai, suna da masu zuwa su nemo musu customers, kuma suna gaya wa mutane cewa ba ku isa ku samu mulki ko sarauta ko dukiya ko wani abu ko wani jin daɗi ba sai kun yi alaƙa da su. Wani ya ce shi ba zai taɓa yiwa ya rayu ba tare da wannan neman taimako daga gurin waɗannan mutanen ba, ya faɗa ƙarara. Ibn Qudama ya ce akwai sihirin da zai saka rashin lafiya. Ya ce daga wa minhu ma ya akhudhu ar-rajul an imra'ati fa yamna'uhu wa tuha. Kaji ko? Daga cikin sihiri da ake yi akwai wanda za a hana ka saduwa da matarka. Zan maimaita, Ibn Qudama ya ce daga cikin nau'i na sihiri akwai sihirin da za a yi wa mutum a haramta masa saduwa da iyalinsa. Kuna zaman aure da ita amma za ku shafe shekaru baka isa ka kusance ta ba, wallahi baka isa ba. To abin da za ka yi wallahi baka iya saduwa da ita ba. Kuma wannan ku tambayi wanda suke fama da shi, suna nan birkate birjak. Wata mata ta tambayin take cewa yau tsakaninta da mai gidanta shekara 4. Me ya faru? Ba lafiya, ya ce lafiyarsa kalau. Me ya faru? Ya ce ba da ra'ayi. Ta ce malam na kasa. Kuku nawa? Ta ce ni ɗaya ne. Zina yake? Ta ce wallahi zan mai shaida baya zina. An rufe ta, an rufe shi. Ya ce wa minhu ma yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi. Daga cikin sihiri akwai wanda ake yi a raba mutum da shi da matarsa. In an ga kuna zaman lafiya da iyali, la ilaha illallah. Malam ka duba yadda al'amura suka lalace a yau.
iyalin kawai ba a so a ga kuna zaman lafiya kanku ya haɗu da mata. Kacin watakila ma kanwar mahaifiyarka, watakila ma kannanka mata, watakila ma yayyanka mata za su iya maka sihiri saboda su raba ka da matarka. Haka kawai ka ga mutum yana ta faɗa da matarsa kuma ka kasa gane mai ta masa. Shi ba zai iya bayanin mai ta masa ba, sai dai uzurori na banza da zai ta faɗa wanda ba su kai sun kawo ba. Ba ta girmama ni, ba ta ganin mutunci na, ba ta min kaza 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 kaza. Nan ma ranar na ajiye takalmi na zo na tarar da shi ba inda na ajiye shi ba. Haba alaji, haba alaji, ba ta da tsari. Ya zo na tarar da tana ajiye min cokali akan kujera kaza kaza kaza. Ka ji wannan wasu ƙananan abubuwa tawafe wanda bai kamata a yi magana akan su ba. To akwai wanda za a raba ka da matarka. In ka ga matarka kuna uwa ka ubanka kuna faɗa ba ku zaman lafiya, to ka bincika. Ko kuma a sa mace ta ƙi mijinta. In an ga mace ta makale tana son wani, suna zaune suna zaman lafiya, to sai a raba ta da shi. Musamman in akwai mai neman ta a da ba ta aure shi ba sai ta auri wancan. Malam ka san yanzu kwace mutane matan su ake yi. Ka mai da hankali ka rike matarka hannu biyu. Wallahi za su iya raba ka da matarka. Wannan matar taka da kake gani wallahi wani kuma wani abokinka ya aure ta, a sa ta maka rashin mutunci. Wani ya gaya mata ya ce ba aure zaki ba, ki je ki zaman auren in gani. Wallahi malam bai yiwu ba zaman auren. Tuntunin ya je ya biya, kuma shi mai sihiri jaddadawa yake, maimaitawa yake. In ya kai bayan wata uku sai ya kai wa malami a daɗa aiki, a daɗa aiki. In ya gane kana yin magani kuma sai ya daɗa jaddadawa. Kuma muna da damuwa, dole sai ran nan in dai ya zo da kaddara kuma zai tasiri a kanka. Sai ka dage da addu'a da roƙon Allah. Ko kuma a sanya soyayya tsakanin mutanen da babu soyayya a tsakaninsu. In ana so wani ya zo ya more ka ko saboda kana da wani matsayi ko kana da wata dama, wallahi alazim akramaka Allah, sai a zo a sa maka mutum, sai a sa ka kawai ku kawo maka kaunar juna kawai da shi. Sai a ce da fa they are not in good time with wani, amma yanzu subhanallah an yi aiki. Mutum zai da kirji ya ce ka bari ka gani, wallahi duk sai na wuce ku. Kuma wallahi ya zo ya tsallake ku ya wuce ku, ya zama shine a gaban oga, sai ya neme shi a komai. Akwai wani wanda zai zo biki irci ya ce ya fa wannan karfin wannan. Duka wannan Ibn Qudama yake cewa masihirta suna yin wannan waqi'atun bayna sahir wa shaitan, yana faruwa tsakanin matsafi da shedan, duka suna wannan. Wannan bayani ne kenan akan matsayin sihiri. Akwai bokanci, boka yawanci da shi ake wannan, ko dan kulumboto ko dan kulle-kulle. Shi boka shi ne alkahinu, wanda yake ba da labarin akan abubuwan da za su faru gobe. Shi ne boka. To zai zo sai ce ma abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Da haka in ya ɗauki hankalinka akan wannan sai ka yadda, shi kenan sai ka ba shi dama. Sihiri kala-kala ne. Akwai sihirul tafriq, akwai sihirul mahabba, shine al'atf. Sihirul tafriq Qur'ani yayi bayani akan, sai ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sihirin da za a yi a raba tsakanin wani da wani, ina so in shaidawa duniya su sani, duk lokacin da mutum biyu suke haɗe suna da haɗin kai akan wani abu, to zai iya yiwuwa a samu makiya su raba tsakaninsu. Amma raba tsakanin miji da mata, a raba tsakanin mai gida da yaronsa, a raba tsakanin ɗan siyasa da yaronsa, a raba tsakanin uba da ɗansa, a raba tsakanin ɗa da ubansa, a raba tsakanin amini da amininsa, a raba tsakanin malami da almajirinsa, a raba tsakanin almajiri da malaminsa, a raba tsakanin aboki da aboki, a raba tsakanin makoci da makoci, a raba tsakanin liman da ladan, a raba tsakanin ladan da mamu, a raba tsakanin mamu da mamu. Wallahi malam ba za su bar huta ba. Dan haka kaga ba mu da kwanciyar hankali, muna cikin damuwoyi masu tarin yawa. Wannan sirrul tafriq kenan. Wannan malamai suka ce huwa ashadduha wa aktsaruha shuyu'an wa khatara. Shine yafi tsanani raba tsakanin wani da wani. Akwai sihirin da za a yi shi kuma a kore ka daga garin ku kwata-kwata. Mutum wallahi idan ya hada mota, ya hau mota, ya hada jakarsa, ya bar garin su, har abada bai zai dawo ba. Kuma wallahi zai tafi ya bar matarsa da ƴaƴansa da uwarsa da ubansa da danginsa da kowa. Ka dawo ka dace zan zo, wallahi in ya je karye sim card ɗinsa wa zai bari dawo ba. Sun kore shi.
akwai kuma sihirin da za a yi a dole a jawo ka daga wani guri ka zo a dankwafar da kai ka zauna a wannan gurin ko rashin daɗin gurin, a ce yanzu alhaji ba za ka canja gurin nan ba za ka koma wuri kaza ba za ka iya komawa ba. Wallahi ko bijimin da aka turke shi wallahi ya fi ka yanci, dan wata rana aka kwance shi aka yi shi kasuwa a sai da shi. Kai fa babu, duk wannan suna yi. Akwai sihirin da ake ce shi almahabba, shine attiwala, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna tama'ima inna tama'iwa abin da ya shafi wato layu wattiwala shirkun, duka waɗannan shirka ne. inna ruqa wattama'ima wattiwala shirkun. Shi kuma me ake yi? A sa wani ya so wani, kamar yadda na muku bayani akan al'af din, namiji ya so mace ko mace so abun nan. Idan malam aka kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da wani abu, ana so a liƙa maka wata yarinya kaki, sai a je a yi maka aiki, sai a sa ka so ta, ana maka magana sai ka ce ka karba. Za a je a hada baki da wata kanwarka ko wata yarka, amma kai a karan kanka baka da ra'ayinta, wallahi sai ka aure ta. Malam akwai matar da ta gaya wani yake gaya yace ke na ce miki ba na son ki. A'a dole ne jaraba mai ta kin makale mu. Ta ce wallahi sai ka aure ni. Yace ke? Ta ce wallahi sai ka aure ni. In ta ce maka zance wallahi yanzu haka matarsa ce. Shi danwa ya isa da kansa ya je yana nema malam, kuma aka kafa mai sharuɗa kuma ya zo ya bi. Ta ce me muka yi da kai? Ka san ya suka yi da shi? Wata rana ne ya je garin, ka san ta ina aka bi? Ta hanyar abokinsa aka bi. Da ya je garin irin an haɗa mai abinci din na abin nan, sai kawai ta sanya ta ƙulla, ita ta shirya mai abincin da za a karɓe shi, ita wannan yarinyar ta zuba abin da za ta zuba. Ka san ana barbaɗe, ka bai da hankali ba, akwai yan barbaɗe wallahi malam. wani wata rana ya dawo gida yana abin da ɗinsa, sai ya gama ta ta kwance kullun zani haka, tana rabar sana barbaɗawa. Ya ce to akwai wanda ake zuba maka a zoɓo rodo baka sani ba, wallahi malam, a zoɓo rodo za a zuba maka da shi. Drinks ɗinka da kake sha akwai wanda za a haɗa maka shi a cikin tuwo, za a tuge maka shi tas, kuma ka ci a dole, kuma kai da'a. Ya za ka yi? Duka wannan ba ku da dabara, la haula lakum wala quwwa, sai addu'a. Ku yi addu'a, ku roki Allah. Akwai abubuwa da masihirta suke yi wanda zai nuna mana munin wannan harka ta sihiri da zafi malam. Amal ne kufriya, ayyuka ne na kafirci. Na farko jama'a, shi sihiri galiban ba a yin sa sai an kafircewa Allah. Sannan ku gane shi sihiri ana mu'amala da aljanu, don haka shi mai sihiri yana iya zo maka da wani abin da baka tsammani. Bari dan baku labarin wani boka da ya zo waje na musulunta. Ya ce malam, ina so in shaida maka, na ji wa'azi na ji karatu. Ya ce wallahi malam, na sha zuwa makabartar garinmu ko unguwarmu karfe 3 dare in tone sabon kabari, in na mace ce in bude in yanke gabanta, in namiji ne in bude in yanke al'aurarsa. Ya ce na sha zuwa in je in tone kabarin yaro jariri, in ɗauko shi in cire abin da zan cira kuma mayar. Ni kaina yaron nan sai da ya bani tsoro. Ya ce kuma malam mukan zo mu yi wa mutum abu kuma wallahi bai zai taɓa ganewa ba. Kana zuwa za mu ce da kai ai kana da matsala, ai sun maka ture ne, cikin ga gaba ɗaya gashi ne, amma bari a buga ma misali. Sai a ce je ka siyo kwai guda 10. Kwai kai da kanka zaka je ka siyo kwai ka kawo, ba kai ka siyo ba ka kawo. Sai ce ka jira, sai ya karbi kwan nan sai ya shiga daki da shi. Yana da wasu nasa kwan da ya bare shi, ya ɗebo gashi ya zuba wa kwan. Ka san da ya suke zira da allura, suke zira kwan, suke zira gashin, suna zirawa sai su yi sati 2 suna zira gashi a cikin kwai. Dan karamin buli za a yi masa, ana tura sai a samu jikin kwan, sai a sa gam na ruwa, sai a shafe shi, sai a sa masa dan kasa haka da zai dan yi nauyi, yayi daidai da wadancan kwaikwayon, ta yadda in ka kada shi ma zaka ji kamar ruwa ne a cikin sa. Sai ya rufe, sai ya zo ya kawo maka, ya hada maka da kwaikwayon da ka kawo masa guda 10 nan, sai ya kawo maka, sai ya ce faffasa. Kai da kanka za ka fasa wannan ka ga ruwan kwai. Ya ce ba shi ba,
da fasawa, kana fasa wani sai ka zo ga gashi, ce ka gani ko kawai sai mutum ya fara kuka, sai ce ƙara fasa wani ma, sai ka daɗa fasa. A cikin kwai da ka kawo guda 7 ko guda 10 sai ka tarar da guda 6 ko 7 duk gashi ne a ciki. Sai ya ce alhaji baka da lafiya, kana da matsala, ka kusa mutuwa da baka zo wayo. Dan haka duk abin da ya yanke ma ya ce ka bayar, wallahi za ka bayar. Akwai wasu abubuwan da yawa ba sai na faɗe su ba saboda yanayi, ka san mutane wani sai ya ɗauka ya je fara gwadawa. To malam, daga cikin abubuwan, wannan kaɗan ne daga cikin abinda matsafa suke ta yi shine idan za su yi tsafi malam sukan iya wulakanta Qur'ani. Kamar mutum ya ɗauki alƙur'ani mai takarda iyayya gashi ko irin bugun dutse din nan, sai su shiga da shi banɗaki, sai su tattaka shi su yi bayan gida a kansa. Shi shaidani, aljanin da yake mu'amala da shi ne zai ce masa ni zan maka aiki, kai ma za ka yi min aiki. Da haka sai mutum ya race alkur'ani izo 60 sai ya kai shi gurin kazanta, ya shimfide shi a cikin fitsari, ya yi fitsari a kansa a tsaye, ya masa bayan gida, ya tattaka shi, ya nade shi, ya daure shi, sannan kuma sai ya zo ya maka aiki, kuma aikin wallahi sai ya ci. Shi yasa Allah ya ce fala takfur, kada ka kafirta. Za ka zo ka yi abin da zai kai ka kafirci. Na biyu, ya rubuta alkur'anin gabaki ɗayansa da jinin al'ada. Na karanta wannan a littafi, na gani ne ta mamaki. Wallahi malam, sai kwanaki wani yake zuwa yake min fatawa, ya ce malam akwai fa bala'in da yake faruwa yanzu ba ku sani ba ko masu karantarwa. Na ce me yake faruwa? Ya ce malam yanzu fa mata suna sai da jinin al'adarsu. Mata suna sai da jini. Na ce kamar yaya? Ce wallahi duk wanda Allah ya mata arziki tana zubar da jini da yawa, yanzu tare shi suke yi da leda ko su tare shi da wani abu, in ya zuba sai su zuba shi a wani kwantina ko a wata roba su kai sai da shi kuɗi me ake da shi? Tsafi ake da jinin al'ada. A shi sai kuma na karanta a littafi aka ce akwai bokaye matsafa da suke rubuta alkur'ani tawadar shi ne jinin al'adar mace. La ilaha illallah, astaghfirullah. Malam, yaya za mu zauna lafiya? Yaya ba za a sace ku ba? Yaya ba za a kashe ku ba? Yaya abubuwa ba za su yi tsada a cikin ku ba? Yaya ba za ku kasa samun zaman lafiya ba? Alhali kun ce duniya ita ce a gaban ku, kuma kuna gani ana yi wa Allah ta'adi, ana saba wa Allah. Ya za mu samu kwanciyar hankali muna wannan kazantar? Wallahi ina gaya muku, a cikin bokaye akwai masu wannan abu. To ba ma wannan ba, akwai masu kaɗa ruwan fitsari da ba haya su mai da shi tawada, su rubuta Qur'ani suratu Yasin da shi. Wa minhum man yaktubu al-Qur'an al-Karim bil qadharati aw bi dam al-hayd. Ina so in gaya muku, wato munin sihiri da tsafi, mu'amala da matsafa, munin sa ya isa wallahi. Daga cikin su akwai wanda zai zo in zai yi tsafin, idan yana so za a yi masa tsafi, yana so ya danne wasu, sai a ce ya zo, sai an rubuta masa Qur'ani izu 60 gaba ɗaya a ƙarƙashin tafin kafarsa. Yau za a rubuta masa ayoyi kaza, yau za a rubuta masa ayoyi kaza, zai iya hakuri ya jure. Wani a rubuta mai izu 2, wani izu 3, wani izu 60, wani izu 20, wani izu kaza, iya abin da kake so. Idan an rubuta ma za ka tafi ne ka tattake shi sai ya goge, sannan ka dawo a sake rubuta maka. Gashi na da larabcin sa, wa minhum man yaktubu ayatul qur'ani ala asfali qadamaihi, ko yuktubu ayatul qur'ani ala asfali qadamaihi. A rubuta masa alqur'ani ya take shi, yayi ne yana takawa, wai dan a nuna maka wai shine, wai duk wanda isa shi a gaba sai ya take shi, kuma duk inda yaje shine a sama. Kawai shi so yake zama kamar aluja, kullun a sama yake. Duk inda ya isa gaba shine a gaba. Masu neman mulki da neman dawama da neman matsayi kenan. Ka san wani zai ce shi duk inda yaje guri dole ya zama shine overall. To akwai masu wannan.